Malik, Abdul Malik. A nation can survive its foes and even the ambitious, but it cannot survive treason from within. An enemy of the gods is less formidable, for he is known and carries his banner openly. But the traitor moves amongst those within the gates freely. He speaks in accents familiar to his victims and wear their face and their garments. He appeals to the business that lies deep in the heart of all men. Thank you, Uma. Dunya, the cloning of human, is on most of the list of things to worry about from science, along with behavior control and genetic Adunia, the most crucial elements of civilization profoundly depend on science and technology. But the unfortunate thing is, whenever science makes a discovery, the devil grabs it while the angel are debating the best way to use it. Adunia, the stretch of a strong man is a prideful man. But the unfortunate thing is that strong men do not remain strong. Adunia, revenge is an act of passion. Vengeance of justice. Injuries are revenged. Crimes are avenged. Adunia. Sai zuwa ina ka kwana? ne rabi ina son ku sani Kamal ba yaro bane, duk inda yaje zai iya dawo da The gigantic production company Hausa Film Productions takes you to the next level with a science fiction movie. Adunia, starring Ibrahim Meshinku as never seen before. Ever scintillating and sensational Bello Muhammad Bello. sai kowa ya shaida kai da katar. Tahir Muhammad Fagi. batun maka da cewa zan kafa tarihi da babu wani gwani Tijani Paraga. Rabi Rekada. Kai matsala Fatimusa and lot of others. Adunia, Hamisu Haruna movie. Producer Rabi Haruna. Screenplay Yakub M. Kumo. Assistant Director Ali Gumzar. Adunia, directed by 2013 AMA Award winner Geoffrey Galadima. Adunia, raw.
Dakata Khadija. Kada ki kare yaudara ta da sallar da kike. Ki sani cewa ba a wasa da ibada. Daddy, bayan ka koyar da kake roƙa kai da Hajiya. Sabon shiri zargi. Abnur Entertainment ke gabatar da shirin. Labari ya fara tonuwar fallasa. Sabon shiri zargi. Shirin shine zai yi fallasar iyakan labari da tsarin ciki. Sabon shiri zargi. Shirin Abnur Entertainment. Idona ya rufe, na samu kaina a tsananin so da shauki na ƙaunar uban mijinki. Ai ban tsufa da soyayya ba. Menene kamar na gaya miki mutuwa? So ƙarya ne? Gadaddan abu ne tun daga annabi Adamu. Ya Allah ka tashe ni daga wannan mummunan mafarkin da bashi da daɗi. Ke, buɗe idanki, ki sa idanki cikin na ba mafarki bane. Tabbas zuciyarki ba ta saƙa miki komai sai sharri. Wannan kawai saƙe-saƙe ne irin na Iblis la'anannan Allah. Ki wanke kanki daga wannan zargin da ake miki dan Allah. Yaya take wa labarin shirin warware? Jan ragamar tafiyar su ke mallakinta. Zarge. Badbari soyayya jigon rayuwa da amana a kwatance so ke yaduwa ba ni ba koka domin na hau tudun tsira na samu mai suna mai kyau hujja ta kwakwara asalin ki na duba na san samin ki ne nasara a jikina kullum suna dindaduwa sun ƙauna ya taso sako zai kawon turare ni na feso farar aniya na ya yau gani cikin shingen so bakin ka buɗe shi dan baka ruwa ba da barai soyayya ce bar rayuwa. Kai, ina son ka sani ni mahaifinka ne ba abokinka bane. Tabbas wannan wani al'amari ne mai rudarwa, rikitarwa da kuma rashin ganewa. Allah, kai ne shaidata. Zarge. Shirin Nura M Inuwa. Zarge. Shiryawa Abdul Ahmad. Zarge. Daukar Ma'azzam Idi Yari. Kin cuce ni. Kin cuci iyaye. Ba zan taɓa yafe miki. I hate you. Ki faɗa mana me kike nufi da abin da kike furtawa? Ba zan taɓa yin sake gurin cimma burina ba wallahi. Umarnin shirin Aminu S. Bono. Zarge. Shiri sabon zuwa. Kamar yadda kuka sani, abokina Malam Jabiru ya kamu da wannan cuta ta maita. Shi yasa muka yanke masa wannan hukunci. Za mu yi haka ne domin mu tsabtace al'ummarmu. Tsalle Batumami ta irin ta nan sun gama shikar sun mika yar tsabar. Tabbas abin da babbai hango yaro ko ya hau dutsen dala ba zai hango shi ba. Zan tafi zan yi shahada irin wacce masoya suka saba yi a cikin tarihi. Kuma ke ce sani. Sabuwar tafiya mai saisaita zuciya. Sabuwar tsangaya. Jimrau, babu abin da za ka aikata ya wanke wannan aibun da ke tattare da kai a gidan duniyan nan domin aurenka da Jimmala sai dai a aljanna. Sabuwar tsangaya. Kabugawa Production storms with a unique concept that has never ever hit your screens before. Sabuwar tsangaya.
wanda ya ɗanɗani mutuwa har ka sabbo zan da ba ko? Bai kamata ka taɓa jin mana ko ina a wannan yanayin ba. Domin kowane lokaci za ka iya zama tuwa abincin ta. Wannan ai mutuwa ce mai daɗi ai, kuma abin alfahari. A ce masoyiya ta cinye masoyinta. Ya zama wajibi a kawo ta domin ita ma a gama da ita. Everybody is everybody's enemy. No one dares trust a wife, child, or friend. Nowhere to run, nowhere to hide, nowhere to take refuge. A Mukhtar Youngboy film, produced by Usman Muazzam, story and screenplay by Nasir S. Gongozo, and directed by the eloquent director Aminu Sela. Jumala, na miki umarni zai ki ci naman jikina idan har za ki iya ci gaba da rayuwa. Kana tunanin zan iya daura harshe na a kanka? Ki ci naman masoyinki. Na tabbata za ki fi jin ɗanɗanansa fiye da na kowa. Ni ba mutum bace. Ka dubi girman Allah ka tafi ka kyale. Sabuwar sangaya. Kalima. Allah na gode ma. Sai Allah na gode ma. Allah kai ne. Khalifa. Zainab. Bismillah ku, bismillah. Zainab, bismillah. Khalifa, bismillah. Sannan ku da zuwa. Kai. Bismillah. Zauna, zauna. Zauna, zauna. Samu ki zauna. Wallahi ba ita bace. Ba ita bace. Ba Zainab bace. An faɗa mini Zainab ta tabbara ta taɓa dawa ba har abada. Ke, Allah bana son rashin hankali. Wannan Zainab ina ce, kuma tare da ɗana Khalifa gashi nan a tsaye. Damfara ce. Fuska ta saka, bari in kwaye fuska in tabbatar ko Zainab ce. Makareciya. Damfara ce. Damfara ne. Ke. Karki kuskura ki taba mun mata. Maimakon ki nuna farin cikinki, zaki da kina nuna bakin cikinki, wai damfara. Wannan ba damfara bace, Zainab ce. Damfara ce Alhaji. Damfara ce, ba Zainab bace. Boka ya tabbata mini da Zainab ba za ta taba dawa ba har abada. Kada a ce ke ce silar zaman rashin lafiyarta. Amma kin cuce ni duniya da lahira. Ba zan taɓa yafe miki ba, Allah ya isa. Kash, Alhaji, ka yi saurin yanke hukunci. Ya kamata ka yi mata Allah ya isa ba. Wannan shine dire da hukuncinta. Sai ni, dan kai mun Allah ya isa. Banza sha. In ba ka yafe mun ba sai me? Tun da ya tabbata ta ba gidan ba, ni na ba muku gidan har abada. Alita. Haba Alhaji, ya kamata ka hana shi ba. Har ka manta fa kuna da 'ya'ya tare da ita. Khalifa, bita.
Zainabu. Bismillah zauna. Zainab. Ashe da rabo idanuwa za su sake ganin ki. Idanuwa sun shiga cikin radadi da azaba. Zuciyata ta shiga cikin kunci da rashin kwanciyar hankali. Na gode Allah da ya sake dawo min da ke. Ki yafe min tsawon lokutan da baki ganna ba. Ba kai min laifin komai ba Alhaji ne. Kai min laifin. Assalamu alaikum. Abba. Yaushe ya Abdul zai dawo? Ya kusa dawo. Abba kai mai waya ka ce muna son mu gan shi. Tashi ki je ki ce wa mamanki ta zo na son ganin ta. Assalamu alaikum. Gani Alhaji Khadija ta ji ta ce kana kira na. Hajiya akwai matsala. Wace irin matsala Alhaji? Khadija ta zo ta same ni ta ce mu yaushe Abdul zai dawo. Na rasa irin amsar da zan bata wadda ni kaina zan samu kwanciyar hankali akan amsar. Yara ƙanana ma kenan suka shiga damuwa akan rabuwar mu da Abdul Malik. Yaya kuma mu? Kaga yaran nan? Wallahi in gaya maka kullum sai sun zo sun dame ni. Khadija ne, Ma'aruf, uwa uba kuma ita Nazifa. Wallahi sun dame ni kullum sai sun tambaye ni. Ita Nazifa kan kullum kuka take yi ma. Ni ma kaina abin ya dame ni. Hajiya kaina ya kulle ki bani shawara. To wace irin shawara zan baka Alhaji? Za a yi mu dawo da Abdul Malik gidan nan. Ai yadda za a dawo da shi to ta yaya za mu dawo da shi? Ina za mu neme shi? Kai kanka ka san duk inda aka je neman shi ba ganin shi za a yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل
هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انصرنا على أعدائنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على أعدائنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم احرسنا بعينيك التي لا تنام وحفظنا بركنك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تقول لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Harira ta yi aure kuma ta haifi ya mace, sai dai ba abin da ta rage a halayen mahaifiyarta. Jiya da nake mata waya cewar kun dawo, kashe min wayata. Yau da safen nan text ya min cewar na zalunci mahaifiyarta, na sa ta bar gida. Ita kuma Zaliha tana kasashen waje, tana karatu, amma ta kusan dawowa. Tunda ta samu labarin cewa tana da ƙani, kullum sai ta dame ni, wai yaushe ƙaninta zai dawo, yaushe za ta ga ƙaninta. Har addu'a take yi, Allah ya dawo mata da ƙaninta. Insha Allah ta kusan dawowa. Allah sarki dadi, ni ma zan so in ganta kuwa. Gaskiya ne. Na ce Alhaji ya kamata a ce aje a yi wa mutanen nan da suka riƙe Abdulmalik godiya. Wannan gaskiya ne, amma za ki mana uzuri zuwa kwana 2, domin lokacin da zan ɗauke shi mu kewaya duk ya ga kamfanonin nan. Kamfanonukan da suke ƙarƙashi na kuma mallakata, wanda kuma suke ƙarƙashin shi a matsayin shi na MD. In ya so bayan kwana 2 sai mu je. Amma Abdulmalik ban ji kana mun maganar su ba. Abba ni dama kafin mu bar gidan na faɗa masa cewa komai daren daɗewa insha Allah ku zan koma. Idan har Allah ya sa da mahaifiyata. Kuma lokaci yayi da ya kamata a ce na koma din. Amma gaskiya Abba mutanen suna da kirki kuma sun riƙe ni tamkar ɗan da suka haifa da cikinsu. Alhamdulillah. Kaga idan za mu je duk wasu abubuwa na kyautata sai mu siya mu kai musu. Domin duk wanda ya kyautata maka ni ya kyautata, wanda kuma duk ya kuntata maka ba kai kuntata ni ya kuntata. Haka babu wani abu. To
Jani zan dan shiga ciki. Masha Allah. Zainabu na. Har yanzu kyanki yana nan ba abin da ya rabu. Kai ya alhaji na. Ina wani kyau. Yana shekara 27 a cikin hauka. Babu irin bolar da ban hau ba. Babu irin ƙazantar da ban ci a cikina ba. Duba ka ga jikina yadda furfurar wahala har ta fara fita a jikina. Zainab, ina miki alkawari in har wannan furfurar ta wahala ce, to ina tabbatar miki za ta koma nan ba da daɗewa. Na yi kewarka lokaci mai tsawo alhaji na. A rayuwarmu a ce an cire shekara 27 ba karamar asara ba ce. Gaskiya ne. Mu gode Allah da ya haɗa mu bayan rabuwarmu. Ba ƙaramin alkhairi ba ne a tsakaninmu. Kuma gashi Abdulmalik shi ya zama sanadin haɗuwarmu. Kaga wannan ikon Allah da yawa yake. Abdulmalik. Hakika Zainab, ina tabbatar miki Abdulmalik zai shahara, zai yi suna, duniya sai ta san shi. Zai ga gata da duk wani ɗan gata bai gani ba. Gatar da duk ɗan gata sai ya yi sha'awar dama shi ne Abdulmalik. Allah, na gode ma da ka damun da iyalina tare da ɗana cikin ƙoshin lafiya. Allah na gode. To, lafiya na ce alhaji gashi za ku tafi kuma ba sani ko za ku da wuri. A'a, kwantar da hankalinki. Ba jima za mu yi fa. Kawai dan je na nuna mai kamfanin sai nuna mai gidajen. Sai dai za mu wuce da shi in nuna mai babban manaja na don su saba da juna. Yawwa. To sai mun da. Allah ya sa. Assalamu alaikum. Alhaji? Alhaji? Ya kokari? Alhamdulillah. Kun zo lafiya? Lafiya lau. Abdulmalik? Alhaji
Me ya kawo ɗana kuma cikin tawagarka? Manaja. Abdulmalik ɗana ne. Ɗanka Alhaji? Ɗan da na fi So kenan a zuciyata. Manajan, na ɗauka ka gayyace mu gidanka ne ka shirya mana walima don farin ciki, amma na fuskanci wannan hawayen da kake ba na farin ciki ba ne. Ba komai illa bai. Ina tuna yadda Ubangiji yake bayyana ikonsa ne ga mutanen duniya. Wannan kaɗai ya ishi bawa misali. Gaskiya ne. Yaya yaushe ka dawo? Khadija, yau na dawo. Ya amma dai ba za ka ƙara komawa ba. Zan koma amma kuma zan sake dawowa. Anti Nazifa kullum kuka take yi ka tafi ka bar ta. Wace ce Anti Nazifa? Hakika mun yi kuskure mai girma, kuma mun yi nadamar abin da muka aikata tun daga ranar da Abdulmalik ya sa kafa ya bar gidan nan, kuma tun ranar da ya bar wannan gidan muke fafutukar neman sa, ba mu san inda za mu same shi ba. Wallahi da mun san inda za mu same shi, yallaɓai, da tuni mun daɗe da neman gafararsa. Da Allah. Manaja, da hankalinka da tunaninka kake furta min wannan kalmomin da bakinka, ka wulakanta min nawa na ciki, ɗana. Don Allah a gafarta mu, a yafe mana bisa kuskuren da muka aikata. Gaskiya ne. Da farko ko rike shi ɗan, kuma ku rike shi saboda Allah. Ƙwarai. Da Allah ya baku naku, sai kuka wulakanta Allah. Kuka ɗauka ku ne gatan shi a duniya, banda ku ba shi da wani gata. To ƙarya ne. Abba, wallahi sun yi min komai. Suna sona na haƙiƙa. Kuma soyayyar da suke min da yasa suka ɗauki 'yarsu ta cikinsu suka bani. Kuma abin da na sani guda ɗaya shine kowace iyaye sun fi son ɗansu fiye da ɗan wani. Kuma wulaƙanci da na yi wa 'yarsu shine ya haifar da wannan matakin da suka ɗauka a kaina. Gaskiya duk abin da muka yi kanmu ya dawo. Don tun da ka tafi ba mu samu natsuwa a cikin gidan nan ba. Kaga kamar Khadija kullum sai ta yi kuka. Babu natsuwa. A gaskiya an ba dai sharrin shedan ba. Bai kamata a ce mun kore ka ba. Tunda tun kana jariri na rene ka har Allah iraya ka girma a cikin gidan nan. Gaskiya babu bambanci da ni abin da na haifa tsakaninmu da kai. Wannan jarabawa ce ta Allah. Allah kuma ya yafe mana, kuma kai haƙuri. Ya Abdul, ka yi haƙuri don Allah da abin da ya faru. Duk laifina ne, kuma inda na san haka zai faru da ban aikata ba. Kai, tashi mu tafi. A'a Alhaji, don Allah Alhaji. Alhaji bai kamata ku tafi ba, ya kamata ku tsaya mu yafi junanmu gabaki ɗayanmu. Ko don albarkacin juna biyu da wannan yarinya take ɗauke da shi. Wallahi. Juna biyu?
Kai, manaja. Allah taimake ka. Kana nufin ka ce min na samu jika kuma ɗan Abdulmalik? Da yardar Allah. Alhamdulillah. Ai wannan shine hanyar sulhu ai. An ɗauko hanyar sulhu yanzu. Alhamdulillah. Godiya nake Alhaji. Alhamdulillah. Abdulmalik, na tabbata akwai barbishin sannan a zuciyarka. Tashi ka bi ta, ka je ka gaya lafiyar juna biyunta. To kaga haka fa Allah yake abin shi. Wallahi Alhaji, to kuma dai shi harka ta kuskure dan adam ajizi ne. To abin da nake so da ku yanzu ku gane, wannan ishara ne daga Ubangiji. Kun kuma gani. Don kuskure an yi kuma mun yafe. Allah gafarta mana gaba ɗaya. Allah gafarta mana gaba ɗaya. Allah gafarta mana. Da na san haka zai faru, da tun farko ban aikata abin da na aikata ba. To ai abin da ke aikata alkhairi ya zama. Da baki aikata abin da kika aikata ba, babu yadda za in samu damar barin gidan nan har in nemo mahaifina, in nemo mahaifiyata da kuma wannan sabuwar rayuwar. Na canza ya Abdul. Na canza da sanin da kama. Ba za ka taɓa samun wani mummunan hali a tattare da ni ba. Na koma yadda kake so ka ga na zama. To gaskiya na ji daɗi. Kuma na gode wa Allah da ya baki ikon ganewa. Daga wancan halayen kika zamo mutum mai kyakkyawan mu'amala da mutane da kuma mahaliccinki. Insha Allah. Ya Abdul, don Allah har yanzu kana sona kuwa? Har abada. Na amsa take tambayar suratawa. Ina jin ka. Wata nawa? Wata ɗaya. Sai dai amma bai cin abinci saboda tunaninka da kuma yawan kuka. Amma dai na da rai ko? Ƙwarai kuwa. Shikenan. Yanzu zai ci abinci ya koshi har sai ya faɗa da bakinsa cewa mama na koshi. To alhamdulillah mu yanzu tafiya zabi. To kuma ba zan tafi ba surka ta ba da ita zan tafi. Dan na riga na ga Zainab ta ce lalle do Allah zo da ita ta ma tana son ganin ta. Allah sarki. To kuma ka san na riga na ɗaukar rayuwata duk abin da Zainab take so. Insha Allah ni kuma zan bata shi. Gaskiya ne. Gaskiya kaga ya kamata ita ma ta ga surkata. A wannan ai ba zai taba zama da damuwa ba ai. Tunda an riga an mai da auren nan. Zamanta a gida ma bai dace ba ma, kamata ya tafi tare da mijinta. Wannan ne ya fi mun ko ya ja. Kuma ya sai yanzu Abdulmalik. Na'am. Shine MD kamfanin ma gaba daya. To kaga yana nan gobe yana nan jibi yana haka dai zai dinga yawo. Kuma kaga da nan da can duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne wallahi. Duk ɗaya ne wallahi. Allah dai ba ku zaman lafiya. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ne. Hadiza sai ki je ki ce mata ta shirya ko? Yaya ni ma zan bi. Tafiya zaki ki bar ni? Ai da ma kafa ta kafarta. Au, duk kwashe su zaka sai dai Ma'ruf kawai za a bar mu? Kawai. A dama bai kamata ta zauna ba ai. Ta bi shi duk ai duk gida ne. Kuka kuma? Khadija? To share hawayenki sai in gaya miki magana mai daɗi. Daga nan zuwa sati ɗaya zan dawo in ɗauke ki sai mu tafi da ke can. Kin yadda?
Mama yaushe ne sati ɗaya? Kwana ɗaya guda 7 zai dawo. Kin ji ko? To shi kenan. Masa bye bye. Yawwa. To, Allah ya kiyaye. To Alhaji Allah ya kiyaye. Allah ya sauke ku lafiya. Madalla mun gode. Madalla. Hajiya, menene haka saboda Allah? Menene haka? Na san kina zubar da wannan hawaye ne ba don komai ba saboda kina tunawa da irin kuskuren da muka aikata wannan yaron a baya. Kuma mu isa mu dawo da hannun agogo baya ba. Al'amari ya riga ya yi. Gaskiya Alhaji, ba zai taɓa mantawa da mu ba. Ba zai taɓa mantawa da abin da aka yi masa ba. A duka kullum yana ganin mu da wannan, ya ɗauke mu a matsayin marasa imani, marasa tausayi, masu son abin duniya. Gaskiya ne. To ka duba ka gani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci baka ga abin da Allah ya masa. Kuskure kan mun riga mun masa kuskure. Kuma ba mu isa mu dawo da abin da ya wuce ba. Amma ni abin da na sani shine mutukar zai tuna da kuskuren da muka yi masa. To ko wata rana sai ya tuna cewa mun yi nadama akan abin da faru. Ki daina kuka don Allah. Ina yattawa take ne? Ina yatta a'a maraba sanni da zuwa sanni yawwa sanni da zuwa ko sanni da zuwa a'a maraba sannu to ya mutanen gidan su ma makalau to sanni da zuwa sanni kin ji kai ya hakuri Alhaji ba haka bane ina murnar ganin yata ne. To shi ke Allah ya bige albarka kin ji mu je ciki ki ci abinci. Abdulmalik ina so idan kun huta za mu je da ku nuna muku gidanku na wucin gadi kafin a gina muku na san ranku wanda kuke so. Abba mun gode Allah ya saka da alkhairi. Abba Abdulmalik kai da kayanka kuma sai ka yi godiya? Ai baka bukatar godiya. Bayan wannan akwai wani abu da kake so kuma? Abba akwai mutanen da suka taimake ni a lokacin da nake neman ummata. Sun bani gudunmawa sosai. Ina so a yi musu alkhairi in so samu. Su nawa ne? Akwai shugaban gidan mahaukatan nan. Kwarai ya taimake ni sosai don har sai da ya kare dokan asibitinsu kawai da ya kyautata mu. Kuma ya yi amfani har da kuɗin sama. Daya. Sannan kuma sai malamin asibitin da ya bada ni tun ina jariri. Shi ma ya kamata in yi masa wani abu don ya cancanci haka. Gaskiya ba wasu su kenan? Gaskiya ne Abdulmalik. Yana da kyau ka kyautata musu kuma kai musu kyautan da za su iya jin daɗi cewa lallai an musu kyauta. Daga naira miliyan 1
zuwa miliyan 20 na maka izini. Kai in ka gama akwai abin da zai haura haka kai musu babu komai. Babu matsala. Amin amin. Babu komai. Abdul Malik. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Wa lafiya. Lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillah. Ga ina wuni. Ina gajiya. Ya kufan jiki. Ubangiji Allah ya kara lafiya. Abdul Malik. Wannan mata ta ce. Allah sarki sannu. Shi ne da muka ce bari mu taro ga baki daya har da mahaifiyata ta ce wani godiya. Dan na bata labarin irin gudunmuwar da ka bayar da kuma sauran ma'aikatanka. Ta ce to lallai tana so a zo a baka a yi maka godiya akan wannan gudunmuwa da ka bayar. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Wallahi babu komai Abdul Malik. Wannan addiyi wa kai ne. Ba wanda ya san gobe. Kuma idan ka taimaka wani Allah zai taimake ka. Fatan mu Allah ya kare mu lafiya. Hajiya Allah ya kara lafiya. Sai a gode wa Allah kuma a ci gaba da addu'a. Allah ya kara lafiya. Abdul Malik nayi murna da ganin ka wallahi. Wannan kuma mahaifina ne na bashi labarin cewa ai da dukiyarka da ƙarfinka duka kayi amfani da shi wajen ganin mahaifiyata ta samu lafiya. Sai ce a baka wannan shi na shi gudunmuwa kenan da kuma godiyar. Wannan kuma a baiwa ma'aikatanka. Au. Abdul Malik ba abin da zan ce sai dai Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Hajiya miliyan 10. A rayuwata ban taɓa zaton a yanzu zan samu wannan kuɗin ba. An san dai Allah ne mai azartawa. Amma ba ni da hanyar da zan same su lokaci ɗaya. Abdul Malik lale barka da zuwa sanni da sauka lale da farin haske. Abdul Malik lale barka da zuwa sanni da sauka lale da farin haske. Mun gode buwaye Allah mai zafi mai sanyi. Masoyi duban ka muke yi gashi ka kara farin haske. Abdul Malik lale barka da zuwa sanni da sauka lale da farin haske. Damin yi sugunne tagumi duka mutane wasu gefe zaune sarkin rahama ne Allahu ya dube mu ya dawo da farin haske. Abdul Malik lale barka da zuwa sanni da sauka lale da farin haske. Mai kyan hali ne Abdul Malik mai san jama'a ne.
so ga mutane shi ake cewa farin haske. Abdulmalali barka da zuwa sanni da sauka lali da farin haske. Assalamu alaikum sallama ne muku, ni Abdulmalik sai godiya zan muku. Kun nuna ƙauna kun yi lale da zuwana, yau gani cikin dangi na har da masoyana a gida na iyayena. Abdulmalali barka da zuwa sanni da sauka lali da farin haske. Na gode buwayi Allah haidu, shi ke daukan na arewa ya kai kudu, na yamma ya dauke shi ya canja masa kwana. A kwana a tashi ayi dare kuma ayi rana, yau na ga iyayena. Abdulmalali barka da zuwa sanni da sauka lali da farin haske. Na sami iyaye a cikin sitira, Allah mabuwayi ya yi min sitira. Yau gani cikin dangi na umma da abbana, ku sami na albarka ummi na abba, gani gaban ku iyayena. Abdulmalali barka da zuwa sanni da sauka lali da farin haske. Allah madalla, Abdulmaliki ya dawo. salati ga manzon Allah, Abdulmaliki ya dawo. nan neman falala. Abdulmaliki ya dawo. Allahumma salli ala sayyidina mazu hafiz mai haske. Abdulmalali barka da zuwa sanni da sauka lali da farin haske. Abdulmalik lale barka da zuwa sanni da sauka lale da farin haske. Abdulmalali barka da zuwa sanni da sauka lali da farin haske. Abdulmalali barka da zuwa sanni da sauka lali da farin haske. Dakata Khadija, kada ki kare yaudara ta da sallar da kike yi. Ki sani cewa ba a wasa da ibada. Daddy, bayan muka koya ba kake roƙa kai da hajiya? Sabon shiri zargi Abnur Entertainment ke gabatar da shirin. Labari ya fara tonuwar fallasa. Sabon shiri zargi. Shirin shine zai yi fallasar iyakan labari da tsarin ciki. Sabon shiri zargi. Shirin Abnur Entertainment. Idona ya rufe, na samu kaina a tsananin so da shauki na ƙaunar uban mijinki. Ai ban tsufa da soyayya ba. Menene kamar na gaya miki mutuwa? So ƙarya ne? Gadaddan abu ne tun daga annabi Adamu. Ya Allah ka tashe ni daga wannan mummunan mafarkin da bashi da daɗi. Ke, buɗe idanki, ki sa idanki cikin na ba mafarki bane. Tabbas zuciyarki ba ta saka miki komai sai sharri. Wannan kawai sake-sake ne irin na Iblis la'anannan Allah. Ki wanke kanki daga wannan zargin da ake miki dan Allah. Yaya take wa labarin shirin warwara? Jan ragamar tafiyar suke mallakinta. Zarge. Baɗi bari soyayya jigon rayuwa da amana a kwatance so ke yaduwa. Ba ni ba koka domin na hau tudun tsira. Na samu mai suna mai kyau hujja ta kwakwara. Asalin ki na duba na san samin ki ne nasara. A jikina kullum so na daduwa.
sani ni mahaifinka ne ba abokinka bane. Tabbas wannan wani al'amari ne mai gudarwa, rikitarwa da kuma rashin ganewa. Allah, kai ne shaida ta. Zarge shirin Nura M Inuwa. Zarge shiryawa Abdul Ahmad. Zarge daukar Ma'azzam Idi Yari. Kin cuce ni, kin cuci iyaye, ba zan taɓa yafe miki. I hate you. Ki faɗa mana me kike nufi da abin da kike furtawa? Ba zan taɓa yin sake gurin cimma burina ba wallahi. Umarnin shirin Aminu S. Bono. Zarge shiri sabon zuwa. Kamar yadda kuka sani, abokina Malam Jabiru ya kamu da wannan cuta ta maita. Shi yasa muka yanke masa wannan hukunci. Za mu yi haka ne domin mu tsabtace al'ummarmu. Ba tsalle ba tumami. Irin ta nan sun gama shikar sun mika yar tsabar. Tabbas abin da babbai hango yaro ko ya hau dutsen dala ba zai hango shi ba. Zan tafi zan yi shahada irin wacce masoya suka saba yi a cikin tarihi, kuma ke ce sanadi. Sabuwar tafiya mai saisaita zuciya, sabuwar sangaya. Jimrau, babu abin da za ka aikata ya wanke wannan aibun da ke tattare da kai a gidan duniyan nan, domin aurenka da Jimmala sai dai a aljanna. Sabuwar sangaya. Kabugawa production storms with a unique concept that has never ever hit your screens before. Sabuwar sangaya. Shi ba zama mazaje ba san gaya so za mu da sakar ku kasa hanyar kasuwa tuta ta san kana da muke da hannu sirri na raina domin ka ya bayyano so ruwa na sha ba shi da kurkunu yanayin gida indosa mai rukumbunu indosa ka saka ni ban fito duk wanda ya ɗanɗani mutuwa haka sabbo zai dafa ko bai kamata ka taɓa rigima da ko ina a wannan yanayin domin kowane lokaci za ka iya zama tuwa abincin ta. Wannan ai mutuwa ce mai daɗi ai, kuma abin alfahari a ce masoyiya ta cinye masoyinta. Ya zama wajibi a kawo ta domin ita ma a gama da ita. Everybody is everybody's enemy. No one dares trust a wife, child, or friend. Nowhere to run, nowhere to hide, nowhere to take refuge. A Mutarian Boyfriend, produced by Usman Muazzam, story and screenplay by Nasir S. Gonkozo, and directed by the eloquent director Aminu Sayyid. Jumala, na miki umarni da ki ci naman jikina idan har za ki iya ci gaba da rayuwa. Kana tunanin zan iya ɗaura harshina a kanka? Ki ci naman masoyinki, na tabbata za ki fi jin ɗanɗanansa fiye da na kowa. Ni ba mutum bace, ka dubi girman Allah ka tafi ka kyale. Sabuwar sangaya.
nation can survive its foes and even the ambitious, but it cannot survive treason from within. An enemy of the gods is less formidable, for he is known and carries his banner openly. But the traitor moves amongst those within the gates freely. He speaks in accents familiar to his victims and wear their face and their garments. He appeals to the business that lies deep in the heart of all men. Thank you, Umma. Adunia, the cloning of human, is on most of the list of things to worry about from science, along with behavior control and genetic Adunia, the most crucial elements of civilization profoundly depends on science and technology. But the unfortunate thing is, whenever science makes a discovery, the devil grabs it while the angel are debating the best way to use it. Adunia, the stretch of a strong man is a prideful man. But the unfortunate thing is that strong men do not remain strong. Adunia, revenge is an act of passion. Vengeance of justice. Injuries are revenged. Crimes are avenged. Adunia. Sai zama da ina ka kwana? ne shafi ina son ku sani Kamal ba yaro bane, duk inda yaje zan iya dawo da The gigantic production company Hausa Film Productions takes you to the next level with a science fiction movie. Adunia, starring Ibrahim Meshinku as never seen before. Ever scintillating and sensational Bello Muhammad Bello. sai kowa ya shaida kai da gata. Tahir Muhammad Fagi. batun maka da cewa zan kafa tarihin da babu wani gari da ya Tijjani Faraga. Rabiu Rekada. Fatimusa and lot of others. Adunia, Hamisu Haruna movie. Producer Rabiu Haruna. Screenplay Yakub M. Kumo. Assistant Director Ali Gumzar. Adunia, directed by 2013 AMA Award winner Geoffrey Galadima. Adunia.